الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على النبي الكريم bayan haka yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan haduwa tamu ina roƙon Allah ya sanya mata albarka kuma Allah ya tara mu a gidan aljanna domin ta. Insha Allah yau za mu dora akan darasin da muke yi, muna gabar darasi na 13 a cikin shirinmu na gyara kayanka. Mun ɗauko muna magana ne a kayan kafar sada zumunta ta zamani da kuma dandalin yanar gizo a mahangar addinin musulunci. To abu ne da yake da faɗin gaske, illa 'yar matashiya muke yi da fatan manyan malamanmu su faɗaɗa wannan darasi gare mu, domin yadda yake da tasiri a rayuwarmu, a addininmu da rayuwarmu, domin mu kyautata tarbiyyar kanmu da na baya da mu, kuma hatta manyanmu da wannan abin ya ruɗe su ma su lura da hanyoyin gyara a cikin mu'amalolinsu. Kai tsaye yau za mu shiga illolin da yake tattare da amfani da kafofin sada zumunta na zamani a mahangar addinin musulunci. Duk da ɗimbin fa'idojin da yake tattare da amfani da kafofin sada zumunta na zamani wajen wayar da kan al'umma, inganta fahimta, ɗaukaka ɓangarorin rayuwa, samun yin fice, tallata sana'o'i, yaɗa da'awa, kyautata alaƙa, sabunta zumunci, ƙulla alaƙa, duk da haka akwai kuma illoli masu yawa na rashin kyakkyawan amfani da waɗannan kafofi ke jawowa. In kai amfani da su a hannun dama, madalla da halin da ka samu kanka a ciki, amma tur da wanda ya ɗauke su ta ɓangaren hagu, musamman ga al'ummar musulmi. Waɗannan illoli kuwa sun kama daga yaɗuwar miyagun aƙidu, rusa zumunta, ɓata 'yan uwantaka, gurɓata ɗabi'un mutane, musamman lalata tarbiyyar al'umma da sauran irinsu. Za mu jero kaɗan daga cikin illolin, mu kuma yi musu fashin baƙi gwargwadon hali da fatan su zamo gyara da tunasarwa gare mu. Illa ta farko, ana amfani da kafan sadarwa ta sada zumunta na zamani wajen yaɗa munana aƙidu, waɗanda ake gurɓata imanin mutane da cusa bidiyoyi da koyarwa mutane zaƙewa a addini, zaƙewar da ta wuce iyaka, wadda ta saɓawa karantarwar addinin musulunci, wadda za ta iya jawowa tarzoma ko tashin hankali ko zanga-zanga ko wata fitina. Idan Allah ya jarrabe ka ƙulla alaƙa da shiga kan rataye da tunanin waɗansu, sai ka ga ka gurɓata wa kanka aƙida. Ka ɗauko ta aƙida ta musanta matsayin Allah ko ɓata siffofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko ka ɗauko aƙidu waɗanda za su ce za su kafirtar da kai, ko aƙidu waɗanda za su lalata maka kyakkyawan tunani. Akwai mutanen da suka fahimci tasirin kafofin zamani, cewa wannan kafar tana da tasiri wajen isar da saƙo. Da suka fahimci haka, sai suka koma gefe suka kulla waɗansu abubuwa na sharri da ɓatarwa, sai suka cusa a ciki, domin mai saurin zara da marar wayo da wanda aka shawo hankalinsa ya ɗauke su ya aiki da su. Mutane nawa aka yi amfani da kafar sada zumunta wajen jan hankalin suka zamanto masu tsatsauran ra'ayi, suka ɗauki makamai suna zubar da junan al'umma. Mutane nawa aka tunzura su suka fito kan titina suka dinga yin zanga-zanga ta wannan hanyar dabara. Nawa kuma aka kawar da su da kan aƙidarsu, suka tashi daga nan suka koma can, ma'ana daga shirya suka koma halaka. Ya 'yan uwana, don ganin yadda kafar sada zumunta take da tasiri a yanzu, sai suka yi amfani da waɗannan hanyoyi wajen baje kolin miyagun manufofinsu. Da rigar addini za su zo, amma su ɓatar da mutane. Waɗansu kuma su zo da rigar ba da tallafi ko taimakon al'umma, har da gine-gine waɗansu ke yi da aiko kuɗaɗe, ana kafa ƙungiyoyi a asirce ana yaɗa ɓarna. Waɗannan duk suna shiga ne da rigar addini, suna rige-rige wajen yaɗa saƙonni ta sigogi masu yawa da rubuce-rubuce a shafuka iri-iri,
da sauran zaurukan ilimi da masu dogaro da kafofin yada zumunta suna karɓar kowane irin ilimi, shikenan da sun gani sai su karɓa a matsayin sabon karatu, ashe kuma ɓata ne ba shirya ba ne. Musamman waɗanda suke ebi zubar komi suka gani sai sun iba, za ga suna ta canje-canjen aƙidoji. To an cusa wasu abubuwa fa a wannan kafar wadda da sunan kana ƙara fahimtar addini ne, alhali kuma ɓata kake yi. Musulmin mu lura ƙwarai da gaske, maimakon zuwa gaban maluma ka zauna ka yi karatu karɓaɓɓe na waɗanda ka san aƙidarsu, ka san halayensu, ka dawo yanar gizo kana karɓar ilimi, kaga dole ka samu cakuɗuwa da wata aƙida da bata daidai ba. Akwai kuma masu rubuta gajerun saƙonni waɗanda suke jan hankali ko kuma tsoratarwa ko nasihohi ko yaɗa labarai game da siyasar duniya da dai sauransu, har su ja hankalinka ka zama nasu. Daga nan sai su fara cusa maka ra'ayin ƙin gwamnati, su fara cusa maka ra'ayin sukan malamai, su fara cusa maka ra'ayin ƙin girmama manya, su fara cusa maka ra'ayin wai kai kana da yanci, ka san yancin kanka, kana da yancin faɗan baki, su cusa maka waɗansu abubuwa masu yawa wanda za su ɓata maka kyakkyawan tunaninka. Saboda haka ya zama wajibi ga mai amfani da kafofin sadarwa na zamani ya yi matuƙar takatsantsan wajen ɗaukan ilimin addinin musulunci ko amfani da saƙonnin musulunci da ke yawo a waɗannan kafofi, musamman waɗanda ba su fito daga waɗanda ya sani ba, ko kuma ya fito daga masu miyagun aƙidu. Bari in leƙa in ga mi wannan gurin suke yi, a garin leƙawa sai ka faɗa rami. Ka leƙa kana kalla sai ka tasirantu da su, sannu sannu sai mutum ya halakar da kansa. Lalle ne mu guji turawa saƙonni da karɓan saƙonni ko shiga duka inda bai dace ba. Wannan shine abu na farko. Illa ta biyu, wasu na dogaro da kafofin zamani wajen gina salon rayuwa da zamantakewarsu a maimakon tsarin addini da kyakkyawar al'adarmu da muka rayu a kai da kuma karantarwar addininmu. Sai kuma musulmi ya koyi salon rayuwar mutanen da ba na asalinsa ba. Farko mutane ga suna ibahiyya, ma'ana komai zai iya zama halal. Ya halatta karuwa ta je asibiti a duba tana da lafiya ta buɗe ɗakin karuwanci. Ya halatta a buɗe gidan giya idan ba datti ba ƙazanta ba abin da zai yaɗa barna. Ya kamata a buɗe wurin sayar da naman alade da sauransu. Wato komai zai iya zama halal. Daga baya sai mutane su zo cewa waɗaniya, ma'ana ƙasanci, don a sa rikici tsakanin wato ƙasa da ƙasa. A sa ma ƙasanci, waɗansu a sa musu ƙabilanci, waɗansu a sa musu wato hamiya ta ƙiyayyar wani, sai ƙabilarsu, sai 'yan uwansu, sai jinsinsu. Har a zo a sa maka alamiya, ka dinga ganin cewa wani ƙasƙantacce ne sai wanda ya ci gaba. A zo a sa maka taharuriya na 'yanci, kana jin cewa kai mai 'yanci ne, mace tana da 'yanci, dole maza ba za su mata kaza da kaza ba, ba za ta zauna a ƙarƙashin aure ba, ba za ta dafa abinci ba, ba za ta yi lullubi ba, ba za a hana ta kaza da kaza ba. Duka waɗannan abubuwa ne da ake zuwa a cakuɗa su a irin waɗannan ƙungiyoyi da sunan kafofin yaɗa zumunta, a cusawa mutane irin waɗannan miyagun aƙidu, har kai tunanin bari in tasirantu da wani, in yi rayuwa irin ta wani. Rayuwar da waɗansu suke yi, imma turawa, imma larabawa, imma baƙaƙen fata a waɗansu ƙasashe, har ma aka yi rashin sa'a kuma bai yi daidai da tsarin addini ba, ko kuma baya koyar da tarbiyya da ɗa'a na zamantakewa, kai kuma sai ka tasirantu da su ka ce wannan ita ce alakarka. To kaga kafar sada zumunta ta yi maka illa kuma ta cutar da kai. Mutane su kiyaye, wato a kullum dukkan abubuwan da addini ya gina mu a kayi, to mu musulmai wajibi ne mu bi shi a matsayin neman bin hanya madaidaiciya, saɓanin koyon abin da ya saɓa wa aƙidarka da addininka da rayuwarka. Mu sani duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shari'a ta bayyana gare shi, to lalle za a jibantar mishi da al'amarinsa, ma'ana wato zai halakar da kansa kuma zai jefa kansa a cikin kangin da ba zai iya fita ba. Akwai babbar illa wajen kafar saƙonni barkatai, karɓar saƙonni barkatai da kafofin yada zumunta wanda suke tasirantuwa a kwakwalen matasa ƙanana wanda suka ɗan fara karatu. In sun ga wannan farfesa ne, wani yana da PhD, sai a tasirantu da shi, ya zo ya koya maka rashin sallah, ya koya ma rashin girma shugabanni, ya koya maka waɗansu tsare-tsaren ra'ayyuka da mummunan tunani. Kaga yarinya mace an yi aurenta ta kasa zaman aure, tana tunanin miji ba zai sarrafa tunaninta ba, tana da lokacin baccinta, tana da irin abincin da take so, tana irin shigar da take so ta yi, da irin tarurrukan da take so ta je, da sana'ar da take so ta yi. Idan ya saba da hankalin mijin ko tunanin mijin ko yardan mijin,
sai ta kwammace bin wannan sabon tunanin da ta samu sama da biyayya a aurenta, biyayya a iyayenta, biyayya a dokokin addini. Kaga duk wannan wato wani kwashe-kwashe ne da mutane yanar gizo tana iya kawo musu, wadda wannan illa ne gare su. Lalle ne mu sani, za ka tarar da ana ga mutum mai iyayensa da kyakkyawar ɗabi'a, shi ma an gina shi ya tashi da kyakkyawar ɗabi'a, amma yau da goben irin waɗannan ma'amaloli sun jefa shi a salon rayuwa mai muni, wadda zai dinga zuwa yana ƙalubalantar sahihan nassoshi na addini saboda abin da ya ɗiba daga yanar gizo, ko yana ƙalubalantar kyakkyawar ɗabi'a ta gado na wadda ya gada na mutuntaka da dattaku da daraja da kamewa da ragowa daga wajen iyayensa ko kabilarsa ko al'ummarsa, ya yi watsi da su ya ɗabi wannan abubuwa da za su ɓata mishi tunani kuma su ɓata masa hanyar rayuwa. Wajibi ne musulmi na kirki ya yi kyakkyawan lura zuwa ga addini, ya koma zuwa ga abin da ya fi. Idan kuwa ba mu ga abu cikin koyarwar addini ba, to mu tabbatar da cewa in aka kawo mana shi bakon abu ne, to mu watsi da shi mu ɗauki abin da ya fi kusa da koyarwar addinin musulunci. Abu biyu kawai na kirga mana in muka lura cikin illolin da kafar yada zumunta na zamani take kawo mana. Farko dai, kar kaucewa hanyar Allah, kar kaucewa hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar kaucewa hanyar muminai magabata, kar kaucewa hanyar tarbiyyar iyayenka da malamanka. In ka kauce musu ka kwaso wani abu, to illar ta same ka. Da waɗannan illoli guda biyu kawai za mu tsaya a wannan darasi. A na gaba za mu ɗora, wannan karon duka illoli za mu faɗa na wannan kafa ta sada zumunta, da fatan yan uwanmu mu yi kyakkyawar hange, kar mu ɗauki abin da sauki cewa bai wuce dannan waya da kalle-kallen labari ba. A'a, akwai wanda irin wannan abin yake fisgar su. Kai ne in baka san da su ba, to kai sa'a baka ciki. To muna magana ne da waɗanda hakan ya same su, da fatan mu tare mu gyara gaba daya. Abin da muka faɗa daidai cikin wannan shiri, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure ko tuntuɓin harce, ina roƙon Allah ka yafe mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyil karim. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.